lafiya. Babban abin koyi ga mu kanmu da kuma sauran masoya da ma dukkan tijjana khususan a jihar Filato. Wannan bawan Allah shine farkon muridin Maulana Sheikh Islam. Tun ɗaya sai a shekara 16, ɗaya kuma yana shekara 15. Su biyu ne kacal suka yi abota da shehi, suke kwana da shehi ɗaki ɗaya da wani bawan Allah da ake ce masa Alhaji Yarima a Dilimi. Wannan suna tare da shehi tun shehi ba shi da kowa sai su. Dukkaninsu shehi ya tafi, Alhaji Yarima ya tafi, kuma ga baban Nasara shi ma ya tafi. Babban abin koyi a wurinsa ta'allukinsa na gaskiya. Shi baya waiwaye, abinda in rike haka irayu. Kuma Allah cikin hikimarsa ya masa wata baiwa, mutum ne mai firasa. In yayi firasa ce baka za ko ka aikata ko kai ka ta ya rage da ka sai abin ya tabbata. Sannan baiwa ta hudu da Allah ya masa muke fata Allah ya samu shine muddatut ta'mir. Shi mumini in ya mutu jinjiri saurayi duk ɗaya ne. To amma